Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana malamai na barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan gida mai albarka, gida na koyon fikihu. To barkanmu da safiya, barkanmu da wayewan garin ranar Asabar. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ban Allah ya sa yadda za mu fara Allah ya sa yadda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jiya mun kammala babun fara'ilul wudu'i, mun gama babun farallan alwala. ‘Yan uwana, duk wani abu da aka ji a cikin farallan nan ya zama wajibi ne, dole sai ka yi shi a ciki. Farilla dole ce. Yanzu za mu zo babun sunna. Yawwa, babun sunan wudu'i, babun sunnonin alwala, babun sunan wudu'i, babun sunnonin alwala. Wa amma sunan wudu'i, amma sunnonin alwala. Wa amma sunanul wudu'i, amma sunonin alwala fa samaniyatun, guda takwas ne, su ma guda takwas ne, kamar yadda su ma wayannan aka ce mana guda takwas ne fa samaniyatun, to wannan ma guda takwas ne. Allah ya sa yadda fa samaniyatun guda takwas ne. Awwaluha, na farkon su, ghaslul yadaini ilal ku'aini, ghaslul yadaini ilal ku'aini, wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Kada ka wuce wuyan hannu, kowa dai ya san wuyan hannu da yana fata dai. Wanke hannu shine wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Kowa ya san wuyan hannu dai a tunanin Allah sai da wuyan hannu shine wanda kafin ka shiga karan hannun daga tafi ka wanke tafuka dai gaba da baya, to inda da fahimta. Ghusl yadayn ila al-ku'ayn, wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Qabla idkhalihi ma fil ina'i, kafin ka saka hannun a cikin abun alwala. Lalle kafin ka saka hannun a cikin roban, saboda lokacin da za ka wanke shi da farko kaga ka wanke shi duk wani datti nashi ka wanke fes, to sannan sai ka wanke sannan za ka saka shi a cikin alwala. Sunnatin sunna ne. Wal marmaratu, da kuskuren baki. Wa istinshaqu, da shaƙarwa. Wa istinsar, da fyacewa. Sunnatin sunna ne. In Allah ya sa da za mu tsaya nan gurin. Allah shi taimake mu. Insha Allah za mu dawo baya. Babun sunan wudu'i, babun sunnonin alwala. Wa amma sunan wudu'i, amma sunnonin alwala fa samaniyatun, guda takwas ne. Awwaluha, na farko, ga gasalul din nan. To bari mu ɗauki gasalul nan. Ga yadayn, shine gasalul yadayn ilal ku'ayn, wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Ghaslul yadayn ilal ku'ayn, wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Qabla idkalihima fil ina'i, kafin ka saka hannun a cikin abun alwallan, a cikin roban, ma'ana a cikin roban alwallan. Qabla idkalihima fil ina'i, qabla idkalihima fil ina'i, kafin ka saka hannun naka a cikin abun alwallan. Allah ya ba mu ikon gane. Sunnatin sunna ne. Wal marmaratu, da kuskuren baki. Wal istinshaqu, da shaƙa ruwa. Wal istinsaru, da fyacewa. Sunnatin sunna ne. To insha Allah ‘yan uwa nan za mu takaita, sai kuma an jima da daddaren Allah ya sa yadda ƙarfe 9 ko 9:30. In Allah ya sa da za mu tashi daga nan, za mu tashi in Allah ya sa yadda. Allah shi taimake mu, Allah ka ba mu iko riƙewa. Kuskuren da muka yi Allah ka gyara mana. ‘Yan uwa mu ma kuskuren da muka yi muna roƙo a gyara mana, saboda mu dai ba kowa bane wallahi, ɗaliban ilimi ne kawai dai, muna karambani ne ganin dai kada dai a zauna haka nan, kowa ya ɗan samu ya ƙaru. Lallai kam Allah shi taimake mu, Allah shi taimake mu, Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.